Shin ko kun san da cewa akwai wasu matsaloli da ake fuskanta wurin bayar da mama? Ɗaya daga cikin matsalolin shine idan ana ba jariri nono, sai a ji nono mai zafi ya kawo, sai a cire shi sai a maida shi ga wannan nono. Hakan bai kamata ba. A duk lokacin da kike ba yaronki nono, ki bari ya sha wannan nonon sai ya ƙoshi, sannan a juya shi. Saboda ina so ku fahimta, nono akwai abin da muke ce ma, ko kuma bari in maku misali wanda za ku yi fahimta. A duk lokacin da kika aje ƙogo da madara a ciki, ko roba da madara a ciki, ko nono, za ki ga ya kwanta. Na ƙasa ruwa ne, na sama dallaki. So haka ko nonon uwa yake. A lokacin da yaro yake shan nono daga farko, yana shan ruwa. Daga baya wannan mai zafin shine dallaki. So shan wannan nonon mai dallakin zai taimaka ma yaro kada ya saurin jin yunwa. Amma idan kika juya shi daga nan zuwa nan, daga nan zuwa nan, ko yaron nan ya ƙoshi, bai wuce minti 2 zai fitsari nonon nan ya dawo yana jin yunwa. So a duk lokacin da yaronki yake shan nono, idan ya ƙara shan ruwa na sama na nono, ki bar shi ya sha dallakin nan mai zafi. Idan ya ƙara shan dallakin nan mai zafi, zai taimaka mishi na ya daɗe bai ma ji yunwa ba. Wannan shine kirana ga iyayenmu mata.